cirin mi ka taho min da shi. An yi majalar sakatare. Sakatare na local government. Mutanen gari an ɗauki cira. Allahu akbar. In gaya maka. Wallahi na ji daɗi. Amma ka sun ba da nake da magana ka ba don wallahi tsohon makareci kake. Alhamdulillah ga dan gwari can zuwa. To ka san shi dan gwari ya san gaskiya. Ga dan gwari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An ci tuwo lafiya. Lafiya Alhaji ya ala. Dan Kun zo gwari. nan kuna ci nama mutum ne. Dan gwari. Ko kuna magana mene? Wato dan gwari ka saurare ni. To, Ka san ku gwari ba a san ku da ƙarya ba. maganan ka gaskiya ne. Shamu shalle ya taho min da wata magana ta ci gaba. Ce min ya yi awa Alhaji Lawal ɗan Musa sakatare na local government. Tana nuyi Alhaji ba ka sani ba. Ina ni sani mala. Maganar sakani da Allah wanga magana da na ya gaya maka gaskiya ne. Kana nuna Ba gaskiya ta maganar da ya waɗi dan gwari. Ba mu gwari mu ba mu yin karya ba har da su Shamu Sale su ma ba su yin karya. An ba shi ya ba shi sakatare da. Ka san Alhaji Lawali ɗan Musa shi ya bani bandur 7. Da horar ruhin gidana. Na yi horin ciki kuma na ji daɗi. A gidan ga saboda ban da wani albishir da zan baku. Na baku gidan ga halak malak. Ku gida. Wujin ka da kai ganin magana ta yi daɗi sosai. Ni ma na samu albarkaci Alhaji. Kai ci albarkacin Na Alhaji baro can Lawali. kasa mu yanzu na zo nan cici albarkacin Jerma. Alhaji Lawali ɗan Musa. Me za ka yi sa mata ko ni? Dama ban da mata. Ka ne ka kawo albishiri? Ni na kawo albishir. Ta yi ni son Jerma ne. Allah sai dai kai. In kun kai mai hitina. Da yanzu da Allah ina watsi ku. Alhaji Allah ci a yi maka hanya mun gode sosai Alhaji. Allah ya Mun kai lafiya. gode Ubangiji Allah ya taimaki Jerma. To, amin. Allah ya ba mu Amin, Jerma dan gwari. ci gaba Amin, cikin dan gwari. gasa. Amin, dan Allah gwari. ya cire shi daga ceri mutanen banza. Amin.